Jami'an Mali sun samu nasara dangance da harin da aka kawo musu a nan wata babbar kamfani a nan babban birnin Bamako. To kafin mu shiga shirin namu kuna tare da tashar taku mai farin jini ƙasar mu TV. Ku sa mana alamar like domin bidiyon nan ya tafi wani ma ya gane shi. Kuma in kai sabo ne sai ka sa mana alamar subscribe. Jami'an Mali sun tare wani harin da aka kawo musu a nan kamfani nan a nan babban birnin Bamako, inda suka kashe 'yan ta'adda wasu kuma aka kama su ga sunan yadda kuke gani an kama wa'inga. Saura kuma an kashe su, wanda aka kashe su saura ma an ƙone su. Abin ma ya yi muni bai da daɗin gani. Don YouTube bai bari mu hauda muku bidiyon don da mun hauda shi yana shahi bidiyon. Yana goge bidiyon da yanzu mun sabke muku shi don sai ku uzurce mu. Ga 'yan ta'addan da aka kama wanda suka hari mafi yawancinsu duk matasa ne. Inda gwamnatin Mali, yayin da gwamnatin Mali ta ce gaskiya na Allah wadaran abin ga da ya kasance ga wani yara, ya ce duk mafi yawancinsu duk yare ne, kamata yi yaran ga a same su suna karatu domin ci gaban rayuwarsu, domin tsara rayuwarsu, ba a same su suna ta'addanci ba. Tusa musu wata aƙida wadda ba ta da amfani domin can su ɗauki wata manufa wadda ba ta da amfani sai dai ta lalata musu rayuwa. To, lalle a ƙara kare ƙasashenmu da ma sauran ƙasashen duniya. Wannan sharin Yahudawa ne ko mu ce makirce-makircen wanda ba su son ciwon ƙasashenmu ne, suna suke turo 'yan uwanmu, ba waɗansu ba 'yan uwanmu ne suke turo mana domin kawai su to su hargitsa ƙasashenmu da kanmu. Ai ba wani abu ne ba. In kun lura mu ne ake ba wasu tsiraru, ko in ce wasu tsiraru daga cikinmu ne ake ba kuɗi a ɓata musu tunani. Matasa kuma wanda matasan kamata a same su suna karatu don gyara rayuwarsu ko suna sana'a. Wannan duk abun da Allah dai ya waddara nan ga abu. Gwamnatin Mali ta tare wanga hari gaskiya sai mu ce musu abin alfahari ne. Fotunan ba su da daɗin gani da mun gwada muku su. YouTube ma in mun hauda shi yana shahe bidiyon. Da ya ga bidiyon hakanan ne, idan mun cikin dokokin YouTube ba ka hauda abun da ana tozarta mutum ko kuma an kashe mutum gashi na jini ƙazamce ka hauda shi yana shahe bidiyon. YouTube ma kan in muka hauda shi yana shahe. Da mun sabke muku bidiyon kun gani da fotuna gaskiya sun yi muni, amma ba wani abu a tattar da hankali ne domin 'yan ta'adda ne aka kashe. Ko da su ne suka kama mutum, hakan ne fiye ma da hakan nan za su musu, domin kusan 'yan ta'adda yanda suke ƙwaƙwalwarsu an juya ta, an birkita ta. Sai dai mu ce Allah kare mu da sauran ƙasashen IS ma da sojawanmu. Gaskiya sojawanmu suna ƙoƙari sosai matuƙa domin sun ga sun kwantar mana da hankali. Dibo hari cikin dare aka kawo shi, amma kan da safiya an kama mutane wanda za a kama, an kashe na kashewa, sauran ma a ƙona su ne aka yi. Kuma gwamnatin Mali ta ce mafi yawancinsu duk matasa ne. To Allah ya kare mu da ma sauran ƙasashen duniya. To domin samun shirye-shiryenmu da zarar mu sake, kuna sa mana alamar subscribe. Idan har baka sa ba, ka sa mana like, ku yi ƙoƙari bidiyon ga ya kai like 100 domin wani ma ya kalle shi. Kuma kuna iya sharing domin ku tura ma 'yan uwa da abokan arziki.